أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ اهدوا لنا بهذا المحضر والتالي بنظرة تأتي لنا بزفر ما يأتيهم من ذكر. wannan ita ce illar ayar da take baya. Ayar da take baya ita rawar nasu samun wani fi gamsatun ma'auruduna. Kiyama wato ta kusanta ga mutane amma su wato suna cikin rakana, suna masu kuma juya baya wato gabarin karɓar gaskiya. Me abin da suka juya baya din ma ya tihin min bikirin, wani gargaɗi bai zo musu ba min rabbihin daga ubangijinsu. Wata aya bata sauka ba ta qur'ani daga ubangijinsu wata take gargaɗi a gare su min rabbihin daga ubangijin mudasin, wato mai faruwar sauka, sabuwar sauka, nuzulu wato saukansa shay'an fa shay'an, wani abu bayan wani abu. Ai lafzul qur'ani, ai ana nufin mai faruwa din lafazin qur'ani, saboda qur'ani wato dawwamamme ne da dawwamar Allah, sifa ce ta Allah, kakkata ba abin nan, sifa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala, dawwammiya da dawwamar Allah tabaraka wa ta'ala. To ya nan wajen kuma za a ce masa fararre, ana nufin lafazinsa. Wannan karatun na larabcin da yanzu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Ko a ƙur'anin nan ya sauka gaba ɗaya lailatul qadr a baitul izz, saman duniya na farko. To kuma shekara 23 ko 21 jibril ya dinga yabo shi na jima ya rabin sura aya ɗaya kaza haka aka dinga. To abin da ya sauka yau wanda zai sauka gobe kamar sabo ne akan wanda ya sauka yau, sabo ne. Amma kuma asalin can inda suke ba wani na gobe, ba wani na tinu, ba wani na gata, ba kaza ito ba kuna ba. Abin da ya sauka na yau wanda zai sauka na gobe wato sabo ne a gare shi. To shi sa ya zama to mai Allah tabaraka ta ce man mai faruwa, ko ana nufin lafazin Qur'ani, amma abin da Qur'ani yake karantarwa yake shiryawa zuwa gare shi wannan dawwamamme ne da dawwamar Allah tabaraka wa ta'ala. To har shi din ma ya kasu guda uku. Akwai abin da lafazan ayatul kursi suke karantarwa, wannan hadaran Allah suke karantarwa, Allah suke karantarwa. Yanzu wannan ma'anarta dawwamamme ne da dawwamar Allah, da abin da samadiyya ita ce ulwallahu da abin da take karantarwa, wannan ma dawwamamme ne da dawwamar Allah. To sai kuma abin da wa'yansu ayoyin suke karantawa na daga kisoshin adawa, samudawa, wannan duk fararru ne, halitta ce ta Allah, fararru ne duk da aka yi. To sai ya zama ita ma abin da aya take shiryawa shi ma fararre ne, da ce mun fito da su ba komai. Saboda kissa ce ta fararre, ma'ana shi ma fararre ne. Sai abin ma da kuma Qur'ani ma zo shi ma kuma kwata ma ya kori da Allah ba, ma mu da su ne ko kaza ba, cewa sun ce da Allah ya rike mata ko ya rike da kaza, wannan duk haduwa aka yi, duk wannan korarre ne ma ga Allah tabaraka wa ta'ala. To shi ne abin da ake nufi. To irin wannan ayoyi ba san wannan gargadi bai sauka a gare su ba illastama'u, sai sun ji shi, gashi suna ji, suna sauraron sa, amma wahum yal'abuna, amma suna wasa, yastahziruna, suna yin izgili. Kullama hadatha nuzul ayatu, duk lokacin da sauka wata aya ya sabunta ya faru, istahzaku biha, sai su yi izgili da ita, walaibu, su yi wasa da ita, wa aradu anha, su kau da kai gabanin ta. lahiyatan qulubuhum, gafilatan, ai zuciyarsu rakananniya ce, qulubuhum zukatan su wato lahiyatan gafilatan,
rafkanan ya ce an ma'ana ga ma'anar Qur'ani lafazi dai ga sun ji fasararsa dai ga sun ji amma su tsaya su amfani da abin da ake so a sanar da su wannan zukatansu rafkanan ya ce to rafkanan ya ce ga ma'anarsa ai la ya tafakkaruna ba sa yin tunani fi ma'anar Qur'ani a cikin ma'anonin Qur'ani a cikin balagarsa wato fasahar Qur'anin nan da wa'azinsa da hukunce-hukuncensa da kasancewar Qur'an nan daga Allah tabaraka wa ta'ala yake kuma hadaran Allah yake faɗa yau ba su gano na duniya ba ma ina kuma zancen ma hadaran Allah duka baki daya surar kanannu ne gabarin wannan wa asarun najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum wa asarun najwa allazina zalamu shine badalu min al-fa'il shine badali na fa'ili din allazina zalamu inda suka yi zalunci wa asarrun najwa sun asirta ganawa to kuma an sun zo sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani shikenan sai a asirta kuma ganawa kus da magana ai kalamu magana me suke cewa hal haza ai haza wannan din da kuka gani Muhammadu na illa basharun mutum ne irin kai da ne duk daga su musulmiyai ne su ba sa ganin wata fifiko a ga bayin Allah insanul kamil ko ga kyannan nasa ko ga wahayin nan da Allah ya yi masa da komai su duk ba sa ganin wannan su duk ba sa ganin wannan su dan adantaka suke gani suke gani haka irin wannan magana dai shine dai kuma yake biyowa bayan Allah a ce ƙato ne kawai ƙato ne irin ku kawai me a cikin ƙaton nan me a cikin kaza gwara ma da akwai gwara ma na kafiran su sai suka dan suturta sai suka ce ya kulu min mata kuluna irin abin da kuke ci shiga mu ba yanzu da ikirar shukiya ta ce ne kashi sai a faɗi natija abincin su ba suka ga dai sun faɗi wannan kamar sun ɗan yi tsaurin kai da sai aka faɗi ai abinci yake ci mai tun da dai mutum ya ci abinci ai dole zai da duka a wasu sun ɗan masu turta duka ba da yanzu da ma ba ma kunyan faɗan magana ta ƙato mai kashi duka baki da to me kake so da wannan da kuma amma kuma hadaran Allah shi gata Adamu ma ka duba ƙatan ne mai kashi amma hadaran Allah ya ce a diga masjida ya zama shine ka'abar mala'iku ku shine ka'aba mala ka'aba nan da mutum ce ita ma ita za ta dinga ci ita ma kuma kashin za ta yi amma ji gaba to duk in ka bi wa Allah wannan ta wannan kowa ba ka amfani da lamarin Allah ba amma da cewa hakan yake mutum ne din amma hadaran Allah ce kalifan Allah ne Allah ya zuba abubuwa a cikinsa arifi ne gashi na masanin Allah malami ne mahaddacin Qur'ani ne mai karatu ne mai kaza da kaza ma yanzu ba zancen jikinsa za ka dinga gani ba abin da yake in ka duba buhuna digiri ɗaya ne amma za ka buhun shinkafa da buhun kaikayi da buhun dusa da buhun mata za ka yi musu amma a zahiri digiri ɗaya ne amma kuma abin da yake ciki ai ba za ka yi musu hukunci ɗaya ba dan sai ai Muhammadu wannan ba kowa bane illa basharun mislukum sai mutum da irin ku Muhammadu na insani dan adam ne kawai faɗa kai bai kuma rasulun to kaka zai zama ma'aiki kuma daga Allah wa huwa insanin gashi dan adam ne ma'ashar da hamakata mamakin wato tsananin wato wautar su amma kuma abun mamaki mutumin da ya ki yadda annabi sallallahu alaihi insanin kamil dan adam kyakkyawa irin wannan cikakken halitta duk wani suna na girma sun sa maka kafin annabta na kuma Muhammadu na Aminu Muhammadu kaza duk sun sa masa ba su yadda ya zama ma'aikin Allah ba dan aike daga Allah ba wannan girma ne amma kuma dan aikin Allah ne kawai ba su yadda ya zama tajallin Allah ba a kuma sun yi yadda dutse su suka sassaka shi wani bai iya sassaka ma ta yi kyau ba a kuma sun yi yadda wannan ya zama Allah abin ya ɓarna hankali kai da ka yadda ɗan adam kamili ya zama ma'aikin Allah amma kuma kai ka yadda dutse kai ne ma ka zama Allah ma ka kera shi ba wani mawaki yana wa indiya waka ba yana wa wannan mata ta indiya da ta tashi hema malima yadda mata a hema malima ya idu hashu akali wa imani liman fadarar jamala ya ke hema malima ya wadda ta dumauta hankali na da kuma imani na ina ganki sai ni ga lalle Allah ya halicci kyau
ya halicci kyau ai abu da muke da asinama jihar yanzu mutane kisa bauta wa gunki don hauka walau ma ba doki ɗarka na tuma da ke suka bauta ma ni da na ɗan gama da ke suka bauta ni sun yi bauta da asiyar da ɗan ayayi mai kyau irin wannan mutum ya gani lalle a gidi ce ya ce hadaran Allah ce ina da ke suka bauta ma da ya suna bauta gunki kaza to yanzu Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallama wanda in ka gan shi wace ce wata hema da ko kaza sai da Aisha ta gan shi yana dinkin takalmi sallallahu alaihi wasallama gumi yana zurtatowa ta goshinsa ka ce ruwan gwalle yake zurtatowa ta goshin ta ce oki kai ka fi cancanta da wakan mawaƙin nan na gari kaza mazala ce wace ce mawaƙin nan da yake cewa in ka gan shi fuskarsa tana kyalkyali gumi na zaka ce ruwan zinare ne ke zuba da kaza kuma take cewa na gode wa Allah matan Misira da suka ga Yusuf suke yanke hannunsu da angona suka gani wuyansu za su yanka ma ba hannunsu sallallahu alaihi wasallam ga wannan wai har girman wannan ba har sai da hadaran Allah na dasa insani dan adam ne kawai sai dai hakuri ina wani kuma wannan dan adam ne kawai to kuma Muhammadu na insanu faqat kuma abin da ya zo da shi sihiri ne ya zo da shi abatatuna sihira wa antum tubsirun abatatuna sihira yanzu fa zo abin da ya zo da shi shine sihiri abatatuna sihira ai tattabi'una fa bi yanzu sihiri haza sihirun wannan abin da ya zo da shi sihiri ne fakar kawai la taqabu dokar ku karbe shi la tattabi'u kan ku bi shi wa huwa sahirun shi kuma wanda ya zo da abin mai sihiri ne wa antum tusibuna yanzu kuna gani ta'lamuna kuna sane annahu sihirun sihiri ne amma ku bi shi Rabbi ya'lamu al-qawla bis-sama'i wal-ard kullahu gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Rabbi ya'lamu al-qawla ubangiji na ya san da abin da kuke faɗa tunda dai kuskus ai suke yi dama wai rada ake yi wannan duk abin da suke rada to ga ubangiji ya gaya mana rada da ake yi rada suke to gaya musu ubangiji na ya san alƙaula faɗi ka'ina wanda ya kasance bisa mai a cikin sama wal ardi ko ba a cikin ƙasa wa huwa as-sami'ul alim ubangiji na asami'u mai ji ne lima asabu ga abin da suka asanta shi al-alimu masani ne bihi da shi bal qalu adagasu ahalamin bal ibtarehu bal huwa sha'ir turuwa zuwa wani magana kuma balbali dai intiqali dan ciruwa ila garadin zuwa wani nufi kuma a akara wani kuma bil mawadi salasata a wajeje guda uku nan da duk bandin nan za ta zo amma in ba dan haka ba bal aka fade ta kuma wato ma'ana an share magana duk da aka yi baya amma ba a share magana da aka haka magana take amma za a kuma gaya ma wata kissa ne na ruwan qur'ani bal lil intiqali ko min garadin ila akara fil mawadi salasati qalu sun ce ma fi ma a tabi cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi min alquran da alqurani huwa abgasu ahlami wannan cakudan mafarki ne kawai irin hikima din nan ko ya mafarki zo da irin wannan wannan abin da ya zo shi cakudan mafarki ne kawai ra'aha da ya ganta fi nauma a cikin bacci balin tarahu wani wajen kwaya ce bari je kagasa marratan wani lokaci kuma dama su fi kaulin muktalifin sun sassaba a cikin wato maganganu wani lokacin a ce mawaki wani lokacin a ce mafarki wani lokacin a ce sihiri su kansu ba su da matsaya daya sun san ba gaskiya suke da gaskiya ce ko da kawai abin da aka faɗa shi za a yi ta maimaitawa to bari tara bari dai a to in mafarki ne ya gani kowa an san ba shi da hannu a cikin mafarki ko me ya za ka iya gani abun mamaki masu fasara mafarki suka ce wanda ya yi mafarki ya haɗu da mahaifiyarsa ma'ana zai je hajji ma'ana ya shiga umul qura ma'ana zai je hajji kenan ma'ana ya shiga umul qura ya shiga uwar garuruwa duka ya shiga cikin uwatar ita ce maka mafarki duk abin da baka taɓa zato ba shi mafarki zai zo ma da shi ma'ana ai ba mu da hannu a cikin mafarki kenan ko yanzu sun ce qur'ani cakuɗe-cakuɗen mafarki ne yanzu manzo Allah ba shi da hannu a cikin nan sallallahu alaihi wasallam to kuma me ya kawo su ce balin tarahu a gasare ma'ana sun ka wannan magana ta ƙaryata wanda suka faɗa a baya su ce balin tarahu ai a gasare kaga yanzu kuma ta ƙaryata ta baya qalu ihtalaqahu ay muhammad ka ga wannan qur'ani ya min indi nafsihi ta wajen kansa da yanzu kuma yana ranta mafarki bal huwa sha'iru wani lokacin ma da ke duk ma ba mafarki bane duk ba kaga mawaki ne ga
waka ike zuwa kuma su fa mawaka ne sun san da labulan ka'aba din nan duk waɗansu gangaliyan waƙoƙi ne na gwanayen mawaƙa na larabawa su wajen guda 7 haka aka yi labulan da aka rubuce su a cikin ka'aba don ma kan laraba su manta da su kuma ba su da wani littafi da yake karantar da su Allah ko hikimomin zaman duniya ko ka to wannan waƙoƙin su suka zama haka to yanzu ga littafi ya zo ya faɗa musu Allah ya gaya musu duniya ya gaya musu kaza to yanzu shi ake kai wannan din maganganun ya fi kuma wannan abin da aka rataya dukkaninsa alheri da komai to bal huwa sha'irin bal dai mawaki ne haza shirin kuma wannan waka ne bal yatina bi ayatin kama ursila lawalun to bal yatina to kuma in yana so mu imani da shi to bal yatina ya zo mana da ayatin da wata mu'jiza kama ursila awwaluna kamar yadda aka aiko na farko da ita ai da annabawan farko da aka bayan guda suna gaya mana Musa ya zo da kaza to shi ma yana son imani da shi ya zo da irin wannan idan arada Muhammadu idan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya nufi an nuni da biyu imani da shi fa ya tuni mu'jizatin anbiya to ya zo da irin mu'jizozin annaba kanakatin misli nakati salih kamar taguwa irin taguwa annabi sa macen ragumi da ake cewa taguwa wannan tsohon Hausa taguwa macen ragumi mu ba ya ce raguma to ya zo mana kanakatin ya zo da taguwa misali na kasa salihin irin taguwa annabi salihin wa asan da sanda kuma ka asa Musa da irin sanda annabi Musa wa da irin hannun annabi Musa din sanda da an jefar da ita ta zama maciji da hannun da an sa shi a Ahmad ya fito sai zama security light din da wannan fitila mai karfi wa ma'idatin ya zo mana da kabakin abinci dani tebur wanda ya cika da nau'in abinci duk gaba daya Hausa sai kabaki to ya zo da bahaushe ranar sallah din nan ma da a yi tuwon shinkafan nan ma da yaji ya ji tantabashi ya ji man shaka ya ce kabaki shi ne kabaki an gai wajen tun daga Maiduguri na Sudan jari ko za a ga kabaki faranti ne za a jera abinci kala-kala a cikinsa wajen nau'i 10 da zai iya shigowa ta kofar masallacin da bai allaka bude ta to za a shigo mutum wajen 20 za su iya kewaye shiga soyayye ga dafaffe ga kaza wani abu mai kasa a baki sannan ga Allah ya saka wa Sharif Ibrahim Ron shehu da haka suke shahunan nawa shi daga hotel ma ranar moli ake wa irin wana kuma nasa bai kai a sai da kamar na shi abu da tsirar da na Sharif ba to haka za a yi wa wannan daga hotel ma ake yi wannan kamar ko wajen zai ce don kowa ya yi kokawa kowa ya zauna inda yake sai ya ci ya bari sai dai motocin wadannan zo su keɓaci ga mutum 20 a ajiye muku wannan kabakin a gaban ko su kuma ne can ma a tattara kamar 20 a ajiye mutum can ma wannan shi ne kabaki a muna nufin tuwon shinkafa ma da gidan kabashi ya ji abu to falyatina to ya zo da ma'idatin da kabaki din nan ko kama idatin Isa kama irin kabakin nan na annabi Isa Allah ya sauko da annabi Isa irin wannan abinci daga sama kifi da gurasa da abubuwa da yawa ne ko hazi iya mu'jizat wannan ita ce mu'jizozi idan arada Muhammadu idan Muhammadu yana nufin an numina bihi bi imani da shi falyatin misli hada to yazo da irin wannan ala ta'ala sai ubangiji ya ce musu me ma amanat qablahum min qaryati na halakna ma amanat qablahum ai ba wata alƙarya ai mutanen ta ake nufi ma amanat qablahum min dinnan za'ida ce da ta ake ma amanat qablahum qaryatin ai ana nufin mutanen alƙarya da wannan din ya zo musu ba su imani da shi ba wata alƙarya da na aiko mata mu'jiza din ji Allah tabaraka wa ta'ala suka yi imani da shi to kuma yanzu ina da dalili sai in halaka su a halakna sai muka halaka ta hazi da ayatu wayannan aya alqawmul ladzina nazalat alaihim mutanen da ta sauka a gare su ma amanu biha ba su imani da ita ba hatta ku haka halaka su to kuma in ta zo din ba ku imani da ita halaka ku za a to shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne na har karshen zamani Allah ya alƙawari kowa halakarsa tana nan zuwa amma hankula ba gaggawa a ciki yanzu don haka su ma ba a aiko musu ba ba za a halaka al'ummarsa ba bare kuma ma in yana nan kan ƙasa shi amana ne ba za a halaka al'ummarsa ba to yanzu ko za su sai da shi ya kasa to ba komai dai ba za a yi ba amfaninsu ne amma suna ganin gajiyawa aka yi amma sai da zo din halaka ta zo
to su kuma ba za a halaka su a nan ba mutum ga amfaninsa ne amma kuma yana ganin yawa ai kasawa aka yi da kuma an yi da kuma shi ne zai halaka to kuma wannan kenan duk wayannan mujizozi yanzu da sandar ya zama mucijiyar da su kaɓakin da duk suna ina yanzu duk suna ina hatta akwatin tabutun da aka sauka musu duk ina wata mana a ce yana wannan ƙasa afirka din nan garin najashi habasha yana ethiopia wani ce yana nan ethiopia wani ce a'a yana cikin bahar dabariya wani ce a'a yana nan baitul maqdis yana nan kaza kaza duk ba su kuma su ya fi dacewa a ce har yau suna gidan tarihi amma wannan qur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su ba wannan qur'ani mai ba da labarai ya amfani na baya ya amfane su ya amfani gashi nan har tashi kiyama ana tare da shi ina ban gudu da tafi wannan da sun gane to أفهم يؤمنون yanzu su mun sauka musu za su yi imani da shi ne har yu'minuna biha yanzu su mun sauka musu za su yi imani da shi ne idan ra'awan sun ganta la ba za su yi imani da shi ba وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما أرسلنا قبلك kuma ba mu aiko ba kafin kai daga annaba ko illa rijalan sai mazaje muka aiko yuha ilaihim da ake wahayi zuwa gare su dan mala'ikatu ba mala'iku ba kuma to yanzu a rasa ma annabin da za a aiko kuma sai mutum da dai Allah ya aiko mala'ika to su mala'iku ne su dinnan yan adam ne idan suka ga aljani sai an daddaure su ana rukiya a ce yayi gamo jiya yayi gamo sai daure su ana rukiya yanzu mutum ya fita tsakar dare fitsari ko ya fita tsakar dare ya ga kare wajen guda kuma sai ga ya soma makarkata kar ya aljanu sun bude min ido sai koma a daki karnukan ba kawai ya gani ba su ma juye ba ko kaza to bare kuma ya ga aljani to shi kansa aljanin nan da zai ga mala'ika shi ma sai an daure shi za a ce yayi gamu shi kansa aljani shi kuma in ya ga mala'ika daure shi za a ce yayi gamu to ko a ga aljani to Allah ba su iya ganin aljani ba ina za su iya ganin wannan wanda yake hadaran Allah wanda hasken hadaran Allah ne yake zuwa da shi ina su iya to Allah tabaraka wa ta'ala to duk da ba a je Allah tabaraka wa ta'ala ce musu a'a ai ba wani annabi ma da taba aikowa kafin kai illa rijala sai mazaje yuha ilayhi da ake wahayi zuwa gare su ba mala'iku ba wannan illa rijala dinnan ba ana nufin ayyukan din mata ko an ce mata ba su da daraja ba a'a yanzu magana ce ta mala'ika da mutum magana ce ta mala'ika da dan adam galibin dan adam an faɗa namiji ake nufi bare irin wannan aike na manzanci ko aiken yaƙi din an yi zancen yaƙi mace ma tana iya zama mayaƙi a tashin hankali amma din an yi zancen sojoji mace ma tana iya akwai sojoji mata ma amma din an yi ma magana soja namiji za ka hango kuma namiji za ka dinga faɗa to haka din an yi magana ma aikin ma amma akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa maza da yawa sun cika amma a cikin mata cikakku guda hudu ne da Asiyatu bintu Muzahim da Maryam bintu Imrana da Khadijatu bintu Khuwailid da Fatimatu bintu Muhammad wayannan su kuma suka cika to akwai daga cikin malaman ahlus sunnati ma da Makhshari yana daga ciki suka ce to ma'anar wannan cikar da annabi yake wayannan annabawa ne dan ma wata cika da ta kai da ma'anar su annabawa ne duka baki da ba ma'aika ba ma'anar su annabawa ne wani ahalin majoratin ahalin sunnati tudun ahalin sunnati ce a ba wani annabi ya mace ba kaza ma'ana dai kudubai ne da kaza duk baki daya kudubai ne da kaza suka kawo wannan aya duk baki daya to ba mu aiko kafin ka wani daga cikin ma'aika ba sai mazaje muka aiko arsalna qablaka illa rijala yuha ilayhi da ake wahayi zuwa gare su dan malaikatu ba malaiku ba fasalu ahlaz zikri to ku kafuran maka ku tambayi malaman ahluz zikri ku tambayi malaman at-taura da malaman injila in kuntum la ta'lamu tunda ku ku sani ba to ku je ku tambayi malaman at-taura da injila dan kun fi gaskata su akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sun zo da ilimi gangariya fiye da na malaman at-taura din fiye da na malaman injila din amma ku yi imani da shi ba to yake nan ku tambayi malaman yahuda malaman nasara za su gaya muku haka lamma qalu inna muhammadan
yayin da suka ce cewa annabi Muhammadu basharun wato mutum ne la yastahiqu risalati bai cancanci manzanci ba akbar Allah sai ubangiji ya bada labari tabaraka wa ta'ala annal anbiya cewa annabawal mursalin da ma'aika qabla huka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laysu illa rijalan fa mazaje ne kawai ba mala'iku ba was'alu ku je ku tambaye ulama at-taurati malaman at-taura wal injili da injila hal anbiya shin cewa annaba qabla muhammadin ga annabi muhammadu illa rijalun ba mazaje ne kadai ba mala'iku ne za su yi muku awa ba wani mala'ika da aka taba aikowa an mutane yan cikin mutane aka dinga aikowa faɗa in kuntu la ta'lamun an ku ba ku sani ba fa innahum ya'lamuna to su sun san shi wa antum ila tasdiqikum ku kuma zuwa tasdiqihim gazgata su a ƙarabu kun fi kusa min tasdiqil mu'minin daga gaskatawa mu'minin bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ma ja'alnahum jasadan la yaquluna wa ma ja'alnahum kuma annabawan da muka aiko a rusula ma'aikan nan ba mu sanya su da sadan jiki da la yaquluna dama ba sa cin abinci ba ji ba ubangiji tabaraka sai ce da sadan idan mutum bai cin abinci ai sai mutuwa ko yanzu zai zama gawa kuma ba ai wasu jiki ne da ba sa cin abinci ba a'a suna cin abinci me ya ja wannan aya raddi ne da kaulihin da faɗin su ma dai hazar rasuli to me ke ga wannan ma'aiki ya kullu da'ama yana cin abinci ya shi filaswa yana tafiya kasuwa siyayya ya je ya tebane ya zo ya ci abinci ai kyau ya zauna a gida kuma a gama baya cin abinci ma duk ga baki daya kuma ma da cefana da sai dai cefana ya dinga tasowa da kansa abu dai kuma kaman wasa sihiri duk ga baki daya ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya musu raddi da wannan a'a duk annaba ma ma ja'alnahu ai arusulu sanya ma'aikan dan da sadan jiki da la yakuluna da'ama ba sa cin abinci ba arusulu ma'aika qabla muhammadin sallallahu alaihi wasallam ka annabi muhammad sallallahu alaihi min jinsil bashari suna daga cikin jinsin yan adam fakat yakuluna suna ci wa yashrabuna suna sha kuma suna zuwa bayan gida duk in ka ci ka sha sai wannan abu kuma in ya lalace ya fita wanda zai yi aiki kuma a jiki kuma ya aiki a jiki to duk annaba suna yin wannan laisu mala'ikatan ba mala'iku ba ne to yanzu idan annaba ma duk suna wannan to ina kuma magadan annabawa ne kai ta dora a kanka gidan ba kai sai ka nuna mutane ko ba ka kashi ko ba ka na me wani yara cikin aikin faida duka ba ne ta taro a wannan duka baki ɗaya da wani ta ana ganin sai ka daina ci sai ka daina sha mutum ya tauridin samadaniya ya tauridin kulwallah ma har ya zama asabatu shi kenan ya daina jin sha'awa abinci ma duk ya kandare ya kankandare ma da duk ya bushe in ba haka ya mutane ba su yadda na Allah ba ne ga sai da shehu radiyallahu shehu ibrahim kaula Allah ya saka mata alheri ya zo Kano ma da yana majalisi sai ya gyatsa ka aka inna Allah kun ji mutum ne ya ci aboshi amma yana zuwa ilimi irin wannan sai ba yi kuma ce wani tabba kuma shehu ya fito ma da riga ko ta sarkin ba ta kai wannan ba kuma a zo ma Allah yanzu ma da karatu gashi nan kamar ruwa diga da to daga nan dai aka sake wato tunani aka san da wato yadda aka tafi daɗin nan ma'anar wanda ta ba a cin abinci a shi ba haka ba ne a'a zo ka zama arifi ka zama na Allah ka yi taƙawa ka kai matsayin da ya ci duk abin da haka dama ya ci duk abin da ba wata mata ta kawo wasu da Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu ta kawo wasu da Abdulkadir Jilani ta ce irin abin nan da kuke koya wa almajiranku ni ma nan na koya masa abin nan da kuke koya masa da Abdulkadir shi to ba da kai nawa ne to yake na ji a sa shi halwa sai a sa shi halwa ya ce amma sai an yi halwa wannan lokaci daga yake na aka je aka sa shi ɗakin tarbiyya kuma aka yi ta cin tarbi ya yi ta buga tarbi sannan mata ta yi zagaye to ina ɗana ina so in gani shehu ya ce a lokaci da yi ba ni sai na ga ɗana ban da shekara nawa ban ga ɗana ya za a yi a ji a ɗago wata ɗana daga an ji an kinkimo mutum bai iya tafiya ma da ƙafa sama da sai an kinkimo shi aka zo aka zubar da ƙashi kuma rakwatan a waje ɗaya sai ta sa kuka ta dubi ɗakin shehi ta ga wani kaskocin kuma duk ƙashin kaza ne shehi an ci kaza duk ƙashin kaza ne yanzu kawo ma ɗanen ne ka kashe shi kai ba ka da imani kana cin irin wannan a raji ɗana busasshen kurasa ce a hannunsa yanzu da Allah wani karatu za a gaya wata gane sai da Abdulkadir ya kora hannunsa kan kashin kawai sai zakara ya tashi
yana tare shi to da kin ɗanki ya iya wannan ya ci duk abin da ya ga dama muna so ya zo nan ne da kin ɗanki ya iya wannan ya ci duk abin da yake so nan muke so ya zo to ai haƙuri yaro a mai da shi shauran dalla hannu da shau sani awal ba sun taɓa zuwa wani gari wajen wani ikon Allah an sauka kuma shau dalla ya aiki sa shau sani awal sai kwana uku ya dawo daga abu sai shau ya gaya masa ya ce kai ka ganka tun daga mutum nan ba a kawo abinci ba kwana uku shau bai ci komai ba yaye Allah ma'ala amma kwana uku dai ba a kawo abinci ba sannan wani ya ihu ya kira mutumin kire ya tun da na tabuwa kawo ba abinci ba ce gausi yana cin abinci ba irin wannan wanda can ce da ba ba irin muhim ba wasu ake sha inda ake so da tafiya maka sai an yi garaban gado an yi sallama an yi komai da za a tafi maka ka je mai duburi ka yi noma kai ko kai kasuwanci ko ka dan in ka dan samu muni ka ci gaba ka zo bar lomi in ka dan samu muni ka ci gaba ka zo haka zo bakin teku kuma wani nan tafiya take ƙara ba shi da abin da zai hau jirgin ruwa ya shiga wani kuma nan za ka yi ta kasuwanci ko kaza zai a wajen shekara ko akwai mutum da ya fita daga ɗan duniya ya fita hajji sai da ya shekara 10 Allah ya jirgin sama ya zo wani almajirin shehu shi kuma ya tafi hajji sannan suka yi alfa ɗaya shi wannan duk shekara 10 na yana kan hanya kuma azamar tafiyar yake azawar tafiya yake amma kuma ba abu sai an je can an dan samu a je can an dan samu a je can a kware da wuri ba sannan a wani ba zai dawo ba shi ne duk za a ga hausa da sun zauna a wani gari kuma waɗansu ma sun zama ƴan sudan kuma waɗansu ma kuma sun je maka ma kuma ba damar dawowa shi kenan an zauna a can duka baki da amma yanzu ga shi nan minti kaza sai ga yin fasfo din da yin sikirinin din da yin waya din ya fi zuwa hajjin wahala da ka hau jirgin na awa 4 da rabi ne shi kenan ka sauka jidda da ka ɗau wani jirgin daga jidda zuwa maka ba zancen jirgin kilo kamar nan da zaliya ne daidai ka ɗau mota duk da ka a gaban Allah tabarar da wata ala in ko daga jidda ne za ka je Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma minti 45 ne ka hau jirgi kuma ga ka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam to wai muradi a je din ne muradi ko ba sha wahala a je din ne muradi idan jige duk Allah ya tantance da wannan wahala sai mu gode wa Allah wanda suna cewa yana daga cikin cutar da ba ta da magani Allah ya ma ni'ima haka saba da ita haka gaba ni'ima bace ya zama ba ka gode mata haka ma saba da ni'ima ma ga wannan ai ba ma ni'ima bace yanzu duk an saba da ni'ima ma duk ba ma ni'ima ake ba yanda an yi wani wanda ya taba ma tafiya hajjin a kafa ma ai ba su ma yanzu ba ni gaba da ya dai da zai su ta hira da shi me ka gani ya aka yi wai mu yanzu mun gani ake ma wannan ai kafin ya ne ba shi haka zai yi to duka baki da to annabawa suna cin abinci suna sha suna aure suna komai bare ma annabta irin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatsin me ake ba a cika dabino ma da a dinga sha wadanne muka din da ake sha sallallahu alaihi wasallam bare kuma ka zo wajen almajiran sa malam ka ne ba kun tsara gausu in aka hada ma wani abincin ma da yake daga aljanna aka zo da shi to وما كانوا خالدين ba masu dawama ba ne ba wani annabi da har yanzu za a ce gashi nan yana da ransa irin wannan namu rai na magana sai dai rai kuma na hadaran Allah duka baki daya sai dai rai na hadaran Allah din nan wa ma kanu khalidina wa idza jaa ajalu ahadin minhu idan wato ajalin ɗaya daga cikin su ya zo ya mutu sai ya mutu kawai laysa lahu al-khulud ba da wama ga annaba wannan duk ba sharadin kullu hazihi duk wannan abu da aka faɗa laisa min shuruɗin nubuwati ba sharadin annabta ba ce a ce ba zai ci ba ba zai sha ba ba zai mutu ba duk ba sharadin wani taka ba ce to bai ta zama sharadin wani taka ba bai ta zama sharadin ba ta zama sharadin annabta ba bai ta zama sharadin wani taka duk wannan ba sharadin ta ba ne me ya sharadin annabta
kamar yadda malamai suke koya mana tun a kawaidi as-sidqu gaskiya dole annabi sai ya zama mai gaskiya ba taɓa ganin wani annabi ba ƙaryaci ba wal amanatu da amana dole annabi ya zama mai amana ai Muhammad al-Amin ma su da kansu suka fi kowa sani gaskiyar nan tasa su da kansu ke cewa kai jama'a masu hankali mutumin nan ba zai kiwa mutane ƙarya mutum yana yaro sai da ya tsufa ya kai shekara 40 kuma ma ba mutane zai sharuwa ƙarya bai sharuwa Allah a hankali dai wannan ma ba zai wani su wannan ya taimaka wannan duk annabi sai ya zo da gaskiya wal amana da amana jibi kashe shi suka yi niyyar yi amma kuma duk da suna faɗa da shi amma duk ajiyoyin su yana wajensa sallallahu alaihi wasallam duk ajiyar su tana wajensa gashi sun yi niyyar kashe su ma'ana abokan gaba ne malul harbi dukiyar abokin yaƙi ma'ana halacci a wanda Allah a amanarsa bai ga ya ce ɗan dukiyarsu ba kuma tafiya za a yi ba daga Makka zuwa Madina kuma irin ta wanda dawa ce a wanda Allah ya basa yana alkwana uku ya baiwa da kowa amanarsa gari ya waye yan rahoto aka baza maka ai ji an kai wa mutumin hali ko ƙaƙa aka ce ai ya gudu ai kusan sama tana kare shi ya gudu wani yo dukiyar mu shi ya gudu da kullum a ce a kusan shi ba irin wannan bane ai ya ajiye dan uwansa a duk wani wanda ya sai yana da ajiya ya je ya karba to wallahi an yi zalunci wallahi bai dace a yau irin wannan haka ba kai ba a kyauta ba kai mu musulunta ba manzo Allah ya fita ya bar mai kira shine amana ta dinga mai kira kowa ya ji abin da kudin sa ba to kana da mai kiki kuma bayan wannan to shi yake to da amana wata bulibur risalat da isar da aike duk annabin da duk ma'aikin da aka aiko shi to koma ne zai faru masu ya isar da aiken ko da kuma kashe shi za a yi to da isar da aike ko yawa wa jawaza a aradul bashariyati da halaccin duk abin da yake zo wa dan adam shi ma zai zo masa dan wani daga cikin sharadin annabta duk abin da zai iya rashin lafiya zai iya komai sun ce hauka ne ba zai iya ba saboda kar ya zama ya cakuɗa annabta sa ƙwaƙwalwarsa tana da lafiya ƙalau zuciyarsa tana amma kowane irin rashin lafiya yanzu dai ga irin rashin lafiyar da annaba ayyuba ko ya yi jiba kuma zai iya yaki a yi nasara ma a kansa a yi komai duk abin da ya aure ya saki ya sha wuya ya yi nasara ya kuma duk abin da zai iya zuwa wani ɓannare to shi ma kuma irin wannan abu zai iya zuwa masa wal imanu bil mala'ikati yana daga sharɗin Allah ga imani da mala'iku za ga akwai daga cikin mutanen falasifa ko kuwa yanzu da suka kasai da alikitanci za su yi wannan wani shirye ne kawai nau'i ne na cuta duk gaba ki da yanzu wani likitan da saka cewa ko aljani ya kama wani gwada da da ga fara da rashin lafiya ne kawai muna da magunguna to gaskiya irin da irin nasu su ba da magani ya yi kyau to annabi na za ga imani da mala'iku wal imanu da rusul ko za ga imani da ma'aikan da suka yadda ka san waliyai dinnan suna girma shauran waliyai din ko da ba shehunansu ba amma suna girmama su duk waliyai girmama su ake duk ko ba shehin ka ba rabbi inni saddaqtu kullu waliyya ra'iyan haqahu bi ayni ihtiram ghayra annahu salimun huwa shaykh Ibrahim yana fara Allah na gaskata duk wani wali kuma ina kiyaye haƙƙinsa da ganin daraja da komai kawai ne da wannan ba sai dai dan salimu shine shehi na kuma a kofarsa na zo na kafar ada kuma ya isa yawwa da mun gode Allah kuma muna zamanin failar dan salu yana kuma duk mun kafar muna ma'ana ko to ina za a je to amma kuma duk za ka girma kowa daga darajar kowa ka darajar to wannan ma wanda ba sa cikin failar dan salu na failar dan salu ka aikan su san dama kai ba kai ba ka kafar ka a can bare kuma su ma wani abu duk gaba ɗaya ku je ku kafa kako duk gaba daya a can to za ka ga annaba suna girma yan uwansu annabawa wal imanu bi kutubis samawiyati za ka kuma duk annaba sun yi imani da littafan sama da suka shige da littafan sama da suka shige kuma yana abubuwa da ake na rikici na waye duk daga baya duk mabiyan suka sassa in su kiristan ne in su mutanen namu ne duk daga bayan annaba duk suka lalata duk aka mai da abubuwa kada aka mai da abubuwa zagin littattafai aka mai da abubuwa kaza kaza a girmamawa ne daga Allah yake inda mai najashi ya faɗa ice abin da yake ya zo wa masiru da abin da yake zo wa mutumin nan naku Muhammadu ta kofa ɗaya suke fito
ɗaya suke fitowa to wannan kenan wal imanu bi hawlil yawmil qiyamati ko za ga duk annaba sun imani da tsarmakatan ranar tashi dama tsoron ranar tashi dama wa biduhu kishiyar waɗannan abubuwa kuma bata halatta ga annaba ba ƙarya bata halatta gare su ba ha'inci bai halatta gare su ba ƙin isar da aike bai halatta a gare su ba a ce duk abin da yake zuwa ɗan adam shi ne zuwa musu sai dai su zama mala'iku su daina ci su daina kaza bai musu ba lallai za ka ga suna da wani irin ƙoƙari wannan kuma su suka sa kansu jimirin ƙoƙarin annabi Muhammad sai ya kwana 5 bai ci ba bai da ɗan ko gishiri ba amma kuma yana jihadi yana saduwa da iyalinsa yana ibadodinsa yana kwana sallah yana kwana kaza sahabai gagaga suka ce kai jama'a kan ku ni ina kwana wajen uban abitu inda rabbi ilmi wa yasbi ina kwana wajen ubangiji na yana ci da ni yana shayar da ni hukuma to wannan aka ba malamai aiki shin wai abincin ne yake ci a wajen uban koko wannan hasake na ma'arifa la ɗarifu na ma'arifu shine ya ishe shi to kuma wannan shi yadda ma'arifa ce karfi a zuciya to za ka iya abin da kowanne ba zai iya ba za ka yi kwana nawa da yunwa za ka iya kaza wannan dai amma ba wai dan an sa shi ba da ba shi ne amma kuma zalla yana ci sallallahu alaihi wasallama yana sha da iyalinsa nan duk muna faransu to wannan shi ne sharaɗin annabta yau kuma ba za a ga ba su yi imani da mala'iku ba a'a ai mala'iku gashi nan da'iman manzo Allah yana tare da jibrilu ba za a ga ba su yi imani da ma'aika ba wannan yana zagin wancan wannan za ka taba ji ba Allah ya ce mu ma'aika duk ƴaƴan uba ɗaya ne ƴan uba ɗaya ne mu ma'aika duk gaba ɗaya uban mu ɗaya duk gaba ɗaya bare wannan ma'aika na tun daga annabi Ibrahim dama duk ƴaƴansa ne ba a zahiri din ba duk gaba ɗaya ko ba za ka ga annabawan nan ba su yi imani da shauran littafai na baya ba mu an hana mu idan muka ji Yahuda da Nasara suna wa'azi kan mu ce ƙarya ne sai kan mu ce kuma gaskiya ne me yasa ya ka baka ce ƙarya ba ka ce gaskiya ba me yasa haka saboda akwai inda suka cancanta ko su sun yi wa kansu shaida da haka to kan ka je ka ce gaskiya ne wanda suka canja ne kan ka je ka ce ƙarya ne kuma wanda ba su canja din bane ka ƙaryata Allah Allah ba zai ce ai ba ka lokacin Allah ai wallahi ban sani ba na zato da wannan kowa ya saka amma Qur'anin nan duk duniya ta yi shaida ko harafin annabi Muhammadu babu a ciki sallallahu alaihi wasallam wannan gangariya daga Allah ne dole su ganga tashi in dai suna son zama lafiya duk gaba ɗaya to wannan kenan sannan ba za ka ga annaba ba su imani da ranar tashin kiyama ba za ka ga aikin su ma na ranar tashin kiyama haka suna yi to bare kuma hadaran Allah da suka sani duk aikin su dan Allah za ka ga suna yi duk aikin da su koya mutane daga ba da koya mutuwa bayan rayuwa da kaza wannan shine sharaɗin annabta ba wai ka a ci abinci ka a sha ka a yi kaza to in ka lura kuma su mawali ya aiki almajiran annaba ne wannan duk a kansa ake wannan shine imani an tumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wa yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi da kaza ai a kansa ake wannan ba wani aje ai ta kage kaza ba a ci ko ba a sha kaza a ba ko mai zo ka sha faila ba to shi kenan je ka ci abin da ka so na halal amma da zai ka sha abin da ka so kuma na halal sai ka ƙara ma danna ma hadaran Allah ba ثم صدقناهم الوعد صدقناهم الوعد ثم صدقهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء ثم صدقناهم الوعد sannan muka gaskata wa annabawan nan alƙawarin da muka yi musu bigin ja'ihin da tserar da su fa an jaina mu sai muka tserar da su wa man nasha'u da wanda muka so minal musaddiqina da wanda suka yi imani da hun da su wa an halakana al-musrifin sai muka halakar da kuma mukazzibina masu ƙaryatawa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikirukum laqad anzalna hakika wallahi anzalna ilaykum mun saukar zuwa gare ku ya mashar quraishi ya ku taron quraishawa kitaban mun saukar muku littafi shine qur'ani fihi zikirukum daukaka ku sharafukun daukaka ku izukun da wato daukaka ku dai ta tabbata a cikin wannan qur'ani wa huwa qur'ani shine qur'ani da annahu bi lugatin domin shi da yaran quraishawa ya sauka har abada da larabci za a dinga karanta qur'anin nan kuma har abada duk shari'o'in karatuka qur'ani za a ga da larabci wannan girma ne ga laraba ma duk wani balarabi
zai takama ya ce ai duk abin da ake ma'ana ma addinin mu addini ne balarabe qur'anin arabiyyan saboda qur'ani ne balarabe to shikenan addinin mu Hausa muna da alƙa'i muna da al'adu, Fulani suna da al'adu, Yarbawa suna da al'adu, waye suna da, amma aka zo fagen musulunci duk mu ba al'adun mu sunan mu Larabawa tunda al'adun addinin mu muke yi duk gaba ɗaya. To in kuma ba za mu iya ba to amma mun san ma'ana ga al'adar mu ta asali shine al'adun Larabawa. To kuma sai mu yi tamu al'adar da muka sani muka iya amma kuma dai ga al'adar mu ta can asali ba mamaki kana ko ba shi ka tafi America ka je ka dinga yin al'adunsa amma ka san kana da wata al'ada ka kai da ka baro ta a gida. To ma'ana duk wani musulmi al'adarsa ta farko shine al'adar Larabawa. Idan ya al'adar Larabawa ya burge kyautarsu da sadaukantakarsu da iliminsu da halinsu mai kyau banda halinsu na banza din na yaƙi a gabi Allah ya zama da wannan duk alheri da addini zo da aka da al'adu ne irin su mun ga cewa alisiyar Allah ya ba mu albarka shi kullum al'adunsa da yake yi al'ada ce in kana karanta tarihin Laraba da kaza duk irin wannan kyauta ne zai ma kyautar da sai ka zaci ma wasa yake yi gaba ɗaya da kaza da irin wannan da waƙoƙi da sadaukantaka da abuwa da abu da Laraba suke da shiga da kaza da abu da wannan ita ce ana saboda Laraba ne mu tunda to kaga yanzu wannan alfahari ne ga Larabawa cewa duk musulmi nasu ne da yaran su yake kaza kyau ya zama to larabcin nan duk musulmi da muke shine mai yawa shine kaza to kuma ba wai larabci bane Qur'anin nan shi ne ya rike musu duk wannan abubuwa amma ga yaran Farisanci yaran Iran nan da ya fi shekara 5,000 da kaza da biya tsari suna ta haɓaka shi da komai amma biya tsari ga yaran suwaye ga yaran Greece ga yaran suwaye duka baki da amma larabcin nan albarkar Qur'ani yana nan Allah tabaraka wa ta'ala ya rike shi kowa sai ka ga ya ɗan iya ƙur'anin nan ya iya larabci ɗan kaɗan zai ɗan gyara na hau ɗan kaɗan zai ɗan gyara sarrafa ɗan kaɗan zai ga sai ka gaba larabe ne na gidi dama duk larabcin ga shi nan a ƙirjinsa shine ƙur'ani duk gaba gida wannan daga cikin alherin a haddatar da yara ƙur'ani kamar an haddatar da su yaran larabci kenan duk gaba gida kuma ba wanda za ka kawo yaran ƙur'ani ya ce ma ko tsohon yare ne ko kaza kaza a sai dai shi ya je ya tabbata sa ya ce da zamani ko kaza to wannan shi wannan ai alheri ne ga mutanen Makka kullum kuma Qur'anin nan yaran na gidi na Qurayshawa ne duka wanda da akwai yaran shauran kabilun Laraba duka baki da yanzu a ce Hausar a ce ko misali a ce ko Hausa Kano Sokoto a ce ko Hausa Katsina duka baki da a ce kuma akwai wani abu na Hausar Kano akwai abu na Hausar Zaria akwai wani abu na Hausar kaza amma Hausa ce ta gidi ma'ana yaran Qurayshawa ne wannan ai ɗaukaka ce ga Qurayshawa to kuma aka sauka muku da Qur'ani irin wannan wanda ɗaukakan ku yake ciki da annan gobe daga tukun domin shi cewa shi da yaran ku ne ba ya jiru kuna hazihi ni'matu da yaran ku aka sauka muku wannan wa huwa daga tukun da yaran ku ne afala ta yaquluna ba za ku hankalci wannan ba Allahu ubangiji anzala al-Qur'ana shi ya saukar da Qur'ani ala lugatin arabi amsa yaran Larabawa wa hadha sharafun lil arabi wannan daukaka ce ga Larabawa halla ya yaquluna yanzu Larabawa ba su san wannan daukaka ba fa yadrukuna hazihi ni'mata su san girman wannan ni'ima wa hadha sharafa da wannan daukaka wa yu'minu billahi shi imani da Allah tabaraka wa yu'minu bin nabi sallallahu alaihi wasallam imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda albarkarsa wannan Qur'ani ya zo musu wa yu'minuna bil Qur'ani su imani da Qur'ani abun mamaki yanzu misali kamar irin Misra za ka ga kibdawansu amma su ma da larabcin suke magana za ka ga ba nasare ne ba musulmi ba ne amma ya haddace Qur'ani yana haddatar da 'ya'yansa Qur'ani suna nan kibdawansu me ya haɗa ku da wannan littafi muna koya wa 'ya'yanmu larabci ne sun mai da shi littafin da koya larabci muna koya a yamin larabci da duka baki da to tun da ka iya sanin da shi kake koya a yanka da aka koya masa aƙidar sama wannan littafin
shehu radiyallahu anhu ya ce wannan littafin duk wani fanni na ilimi wannan littafin ya yi magana wannan fanni. Asalin kowane fanni da Qur'ani, asalin kowane fanni na ilimi ne, ba wani fanni, hatta waƙar da Qur'ani ba waƙa ba ne, kuma annabi Muhammadu ba mawaƙi ba ne, kuma ba zai iya ta ba. wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, amma hatta wannan waƙar Qur'ani asalin ta tana da inda za ka tushe a cikin Qur'ani, hatta waƙa. Shehu Ibrahim ya ce amma wannan duk wani abu ne na fanni da ake koya ake kaza, wani ya zo ya ƙara, wani ya rage, wani ya ce ba a yi fasaha ba, wani ya ce kaza kaza. Shehu ya ce amma Qur'an nan mai adalci ne, kowane fanni yana da tushe a ciki, amma duk bai zo dan wannan ba, ya zo ne don ya sanar da mu Rabbul Izzati. Wannan shine mawdu'in da Qur'an ya zo da shi, don ya sanar da mu Allah, ya sanar da mu lahira, ya sanar da mu makoma, ya haskaka mana rayuwa wadda za ta kai mu zuwa wannan babu abin da ya zo da shi ke nan duka baki da. Amma kuma ma'ana wannan ba wai duk za a bar wa'ancan ba, amma wannan dai shi ne asali duk gaba daya. To tunda kuke koya wa 'ya'yanku shi dan su iya yare, dan su iya kaza kaza, to da ku koya musu ma abin da ya zo sanarwa mana, koya musu Allah da ya zo sanarwa mana duka baki da a ciki. To وكم قسمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. وكم ديوا وكم واتو ديوا قسمنا أي أهلكنا مك هلكا من قرية ندق القرية أي أهلها متانا القرية أكيد كان ظالمة كتو أن القرية كافرة وأنشأنا مك فارقما بعدها بايا متانا قوما آخرين وينسوا متاني وينسوا كما كثيرا أي ديوا ما يملك الله الله يكي هلك أمة الأمة ثم يأتي بأمة بعدها سنة يقول الأمة بايتا إن كانوا لما دم هكا أكيد ma'ana mutum ya bi Allah ka nemi duniya iya ƙarfinka, amma ta kai ka zuwa lamarin lahira, kakkai daga girman kai, kakkai kaza kaza. Duniyar nan da in dukiya ce da a hannun wani take, da wani ne mai shuhura a ƙasar ku ko a garin ku, ƙila ma yana da rai amma kuma Allah ya ɗauke ta daga hannunsa, kuma yanzu kuma ko jikarsa ko ɗansa ko ma wani ma ba a gidan ma yake ba shi da alaƙa da shi ma kuma ya koma ta ba ta wannan ɗin ba ce. Kayan Allah kuma suna nan da yawa, kuma Allah ya ba wancan. In karatu ne za ka ga dawa malam wani ne ya ƙasaita, shi ake ji ko ana da ko ana, shi kila yana da rai, kila ya mutu, kuma yadda kuma abin ko Allah ya ba ɗansa ko Allah ya ba wani diga ko ma Allah ya ɗauke abin daga gidan ma gaba ki ɗaya. Ai dama dan ya nuna sarautar ma kayansa ne, kuma ya ga wani ake ji, ya ga wani in mulki ne da sai ga a hannun wani ake, a hannun wani yake, kuma sai ya ga rana ɗaya kuma shi kenan ko wanda aka kwace daga hannun nasa yana da ko da mutuwa, shi kenan kuma ya ga ko wani ne yake yi duk gaba ki ɗaya. To haka duniya ta abu. Wannan ba ma sai kafirai ba, hamuwa musulmi duk gaba daya. Kuma an karɓar da gidanku da wani tsoho ne a gidanku tuku a ce ai shi ne uban iyayenku ya ƙare, yanzu sai iyayenku wata rana su ƙare sai ku, wata rana kuma ku ƙare sai ƴaƴanku, wata rana su ƙare sai jikokinsu. Haka ne za a ji tafiya, in wa'annan sun tafi wa'annan su tafi, wa'annan sun tafi wa'annan, da za a ce wa mutuwa cunkoson ya isa, gida ɗaya cunkoso na za ku je ku tara duka baki da kuma abin tausayin ya isa. To wannan duk wata ni'ima ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. فلما أحسوا بأسنا yayin da su kafiran ahassu suka yi hasashe, ihsasi ka ji abu amma ba da kunna ba. Duk wani abubuwa da ake jin 5 minutes ake cewa ko, to duk wani abubuwa guda da ake jin abu da su, shi ihsasi ba da su za ka ji ba. Yanzu ka ce ina jin yunwa da kunna ka ji ta, to da amma kai ka san da tana a jikin ka ji ta, ina to kuma akwai abin da kuma duk ba ma ba a jikin kaza za ka yi hasashen kai tun da ga kaza tun da wallahi kaza da zai samu. To falan ma a hasu ba hasana yayin da suka yi hasashen ko kuma ga azabar mu nan ta zo, alimu suka yi sani ai shakura ahlul qaryati yayin da mutanen alƙaryar nan kafiran nan suka kuma yi sani
bil ihlaki da cewa ga halakar mu nan ta zo izahu sai ka gansu ga sunan min ha daga halakar nan yar kudu da kuma duk an zura da gudu ana gudu da ku sun kakkafa sun tsatsaya su ne masu tsawon da kuma da sun ga halaka ta zo kuma kuma ga sun zura da gudu idan ja azabi idan azaba ta zo ya turuna sai ga suna gudu wai haruna sai ga suna gudu ya turuna suna da tan annahu yanjihul harabu cewa gudun nan zai tsayar da su ne azabillahi ta'ala daga azaba ubangiji tabaraka wa ta'ala qala lahum al malaikatu istihza'a sai malaiku da dinga ya musu dan izgili ina za a je ne ku da wani mala'ikun da ke ce musu la tanqudu warji'u ila ma utrubtum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun la tanqudu duka ina za ku da je kai ka ku gudu la ta harbu ka ku gudu warji'u ku dawo ila ma utrubtum zuwa ma ni'imtum abinda kuka ne ku dawo wajen ni'imar ta ku ga fadar ta ku ga atan falo din naka ya gudu da a zo a ga kilishin ka ga gado ga katuwa kujerar da kai kada kake iya zama a cikin kanta ba wani mai zama ko shimfiɗa ga ai a dawo nan wa masakin kun da gidan da tunkula Allah kun zo aluna ba ku ne kuke za ku zauna a falo kuma a dinga a najera na da Allah ina so a roƙi kaza kaza kuma yan hana daga kai da Allah ba za ka ganshi yanzu ba ya roƙi kaza kaza to a dawo a zo a zauna ko irin waɗannan masu zuwa kuma bara kaza sa zo a dinga musu shan kanshi a kai da Allah duk sun dame mu kai kaza to a zauna a dinga haka man a kuma a zura da gudu wannan din izgili ne malaiku sai tun da wayannan abubuwa in ba imani a cikin ba su da wani amfani diga ba gida ko ku dawo zuwa wannan shay'an min dunya ku wani abu na daga duniya ku alal adati abu sa al'ada ku qalu ya wailana sai kada suna cewa ya wailana ya littafi wato ya kai can mu halakana ya halaka mu inna kunna zalimin mun kasance masu zalunta kansu ne bil kufur da kafirci fa azadat tilka da'awaikum hatta ja'alnahu hasidan khalidin ya wailana dinna ya halaka mu ba ta zama ba ita ce abin kiransu da Allah ya yi nufin su ma da rahama kamar yadda ya so al'umma annabi Yunusa ai da sai su ta istighfari ba laifi da mutum ya yi tsaurin kan ya yi da ya ga halakar maza zai koma ga Allah duk ya sadaukar da abin ya ta istighfari to kila Allah ya taimar kuma ya ɗauke mar azaba kafirai suna yin da kafiri da azzalimi suna yin zalunci da kafiri da azzalimi suna yin zalunci da cuta duk wani matuci ma yana zalunci sai ya ga sakamakon Allah ya taho sai ya ga sakamako ya taho bala'i ya so ta so sannan astaghfirullah Allah na tuba sannan ya koma zuwa ga Allah ito kila Allah ya karɓi tuban yanzu an karɓi tubanka amma kuma sai an casa ka sai an wanke wannan abin da kai Allah tabaraka wa ta'ala ba wa ƴan mutane da azaba ta zo musu suka tuba muka ɗauki azaba sai mutanen annabi Yunus sai mutanen annabi Yunus an karɓa din ba wai ba a karɓa ba to amma kuma ka ci bilis bari dai a ɗan guda kai ma iya adadin yadda ka rubuta mutane za a yaje din ko an yaje din gaba gida amma wallahi sai an wanke ta sai ka wanke don haka ƴan uwa mai kan wa'azi kamar da ai bari ta cuta in naga ko na ko in naga kamar bala'i da taso kuma kama istighfari kaza ito kila Allah ya karba istighfara amma kuma sai an danda ku da an danda ku kan sai an wamu to wannan ne yake samun su duk gaba gida to su maimakon su yi istighfari da suka ga bala'i ya taso a sai dai wannan kalmar suka yi ta maimaitawa ya wailana ya halaka mu amma zalancin kalimatu wannan kalmar ta kasance ba ita ce da awakun kiransu ya duhuna bi hada suka dinga kira da ita wai radduna ha ita suka dinga maimaitawa hatta da annahu hafsa yarnahu muka sanya su hasidan kai ka girbabbu duk da baki da kazzari kai ka ce yabanya almahsu da abin girbewa bil manajili da wato wannan wuƙaran basashiya lauje da laujijjika duk da baki da bi an kutu dubi sai da ranar badar da aka kashe su da takobi kuma duk kuma wani bala'i ma ya zo kuma da aka kashe su duk baki daya wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin sai da aka kashe su bi sai da takobi kan sakali ana ce kan sakali khamidi da sai ga su mutattu kuma mayyiti da matattu kan kumudin na da kai ka ce bucewa wuta kuma idan kuke a idan suka mutu idan mutum ya mutu kuma da yana harka yana motsi yana kuma zai gani gashi na a kwanta kawai
kai ka san wannan kamar fitacce ne kamar wanda da yana ci ne ma'ana ko yanzu ya mutu duk gaba ki daya motsi dai a dinga tutuya shi duk gaba ki daya wa ma khalaqana sama ba mu halicci sammai ba wal arda da kasai wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin su ko mu halicci sama ba da kasa wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin su la'ibina muna masu wasa adishi na dan wasa ba mu halicci sama da kasa ba dan wasa wato malaman yare sun raba wasa guda kalmar wasa biyu akwai la'ibu akwai lahau suka ce la'ibu na yaro dan kankane da bai san sha'awa ba yanzu yara har zuwa shekara 3 zuwa shekara 4 za ka su yi suna wasa a yi wasan ƙasa a yi wasan aure a yi wasan kuka a yi wasan amma ba su san ba da suke yi ba jin daɗi a cikin wannan wasan sai kai za ka ji tausayi ka ce wai ko gajiya ba kai da Allah duka kwakwashe kayan wasan su ba zancen gajiya ne to wannan shine wasan yaro la'ibu saboda ba sha'awa a ciki in ka lura su a hadaran Allah suke yaro a hadaran Allah yanzu shi ya bautarsa ce don ta hadaran Allah yake wai na abubuwa da suke duk ba zancen jin daɗi ko ba zancen kaza haka dai zai ta wannan shirman kai ma kuma komai ƙasai ka kaba sana ake ne malami ne kaza in ɗanka ne ko in jikanka haka ma za ka zo ka taya shi to zo mu taya ka mana wannan me da wannan da zai ga da tije yana wasa da yaro yana rarrafe yau shine doki yaro kuma ya hau bayansa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga gida ya ga yaran Madina kanana kuma duk a kofar gida Annabi sallallahu alaihi wasallam alaikum lafiya a'a yanda kake dora Hassan da Hussein akan ka kana yi musu kaman doki to kuma dai ka dora ma haka Annabi ya ce dukkan ku suka ce kwarai kuwa Annabi ya ce wane mutum Allah ya sa an kawo mar hadiyar kwakwa wannan irin kwakwa da farar kwakwa ɗin da ake fasa ta bakin teku ɗin nan an ka annabi kwakwa sannan kwakwa ba a ƙasar larabawa take ba kamar abin sha'awa ne an ka annabi kwakwa sai annabi ya koma cikin da ya je ɗaukar kwakwa ne ce yanzu na babu wannan kwakwa ne ka ce annabi ya ɓaɓɓalla musu kenan sai koma da annabi ya ce oi ni Yusuf ma ya fi ni daraja wa sharahu bi thamanin bakasin ko Yusuf an saye shi da kuɗin dan mara daraja daga ita yau ni kwakwa ce ta tsayar da ni sallallahu alaihi wasallam to sai ya gama komai tsuba da kuma kuma kana wasa da yaron ka sa shi a baya ma duka da ba kai ma wai ka koma hadaran Allah can kai ma duka zama yaron yadda yake bata bakin sa ya faɗa abu kai ma sai ka bata bakin ka kai ma ka dinga tsamin bakin ka kana kwaikwayon yaron duka baki da wannan shine wasan yaro amma baligi shi kuma ga yana wasa akwai jin daɗi a ciki shi ko akwai sha'awa a ciki akwai ko da wasan kwaikwayo aka hada da bari aka ce wannan matar ka ce ta wasan kwaikwayo sai zuciyarsa ta buga sai an ji wani abu ya oki sai an ji wani abu amma yaro da to shi kuma shine lahau wasan mai hankali duk da wasa yake da za ka ga akwai dan wani abu na jin daɗi a ciki to jibi ubangiji tabaraka wa ta'ala inda ya faɗa a nan wajen wa ma khalaqana as-samaa wal arda ba mu halicci sama da ƙasa ba wa ma bainahuma da abin da yake cikin su la'ibina muna masu wasa ma'ana ubangiji tabaraka wannan sama da ƙasa da duk abin da yake da me zai da ita ba wanda zai yi da ita to duk abin da ba sha'awa a ciki ba dai yana da sha'awa abu kaza ba kaza duk abin da za ka yi aiki za ka yi yanzu abin da yaron nan yake yi wanda ba sha'awa a ciki ba kuma gashi yana yi shi yasa aka sa abin suna la'im to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba ma in kuka dube su kamar wasan ne kuma wasan ma irin na yaro amma kuma wasa ko a fasintu mu annama kallana kuma abadan wanda kuma da wallahi ba wasa bane to me hikima kuma da ya zama ba wasa ba yanzu ubangiji ya yi su ne don ya amfane mu yamba ugaini shi ba don ya amfani ba shi ba da abin da mutum yana yi ba don amfani ba zai kama ba wannan wasa ne amma kuma in yi amfani wani to ya yi da haka ake cewa da likita hakimu likita saboda duk aikin likita za ka don ya amfani wani duk abin da yake don ya amfani mara lafiya ne shi hakimu da likita to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba wai da saman da ƙasan da duk abin da yake tsakaninsu
da gidanka din nan da kake ganin darajarsa da duk duniyarka da kake ganin darajarsa wanda a cikin sama da ƙasa shi Allah tabaraka wa ta'ala da mai wasa ne to da wasan ma irin na yaro ne wannan la'ibu ne kawai wannan duk abin da ke sama ba da sa'a ƙarshe ma duka wani duk irin tarkacen kayan wasan yara ɗin ne da za ka yaro yana da wani kwallo ma da siyasa duk ba wai dan ai wani abu da su ba wannan wani tarkace ne duk gashi nan dai dan duk dan adam aka kai yanzu kalifa dan adam da yake ta amfani da su dama dan kai muka yi duk gaba ki da tabaraka wa ta'ala bari a ce wai Allah yana amfani da wani abu a cikin sa to ba dan ba mun yi su ne baina kuma la'ibina ba dan wasa muke wannan ba bal dalina ala qudratina mun yi su ne dan su shirye zuwa ikon wa nafi'ina ibadana dan mu amfani bayan mu da su law radina an nattakhizahum lattakhadnahu min ladunna law aradna da mun su kuma an nattakiza lahawa mu riki wasa kuma lattakalnahu min ladunna da daga wajen mu dan nan za mu rike su to ga wani kuma kalmar ta zo ga lahawu kuma ta zo wasan bali shi kuma wayansu kafuran sun ce sai da Maryam amince Allah ya tabbata a gare ta mata Allah ce mata Allah ce a'udhu billahi wayansu kuma ce a'a su mala'iku mata ƴaƴan Allah ne su kuma nan da wayansu kuma sun ce Yesu almasihu gashi dan Allah ne kaza to su Allah tabaraka wa ta'ala to kaga anan shi kuma da mace da ɗa akwai kuma wasa na jin daɗi a ciki yanzu mata kada ma jin daɗi ga shi nan kana saduwa da ita kana kaza a ciki shi kuma ɗanka in ka gan shi za ka dinga jin daɗi ai wannan ɗana ne kai tun yana yaro kana wasa da shi idan ya girma kuma kuka so ka faɗa ɗaya kuma sai ka gimce to kuma abin yana damun ka yaran nan da ina wasa da shi yanzu kuma ya girma ba dama wasa kai ya raina ni to kuma da ya haihu kuma ya yi jika kuma sai ka kuma ɗau jikan nan kuma duk wasan da kake waɗanda sai ka koma yi wa jikan nan zai koma yawa jikan nan shi kuma jikan nan ko da zai kuma da za ka yi taimaka wasa saboda da ya zo zai ma kuma dan wani tsageranci uban yana kusa sai ya make shi baban na za ka yi haka kai wa kana ina ruwanka kamar za a zai ce ta kare wa baba na kaga yanzu akwai jin daɗi a cikin dubbin ga jin daɗi na iyali daban ga jin daɗi na kuma kana ganin iyalinka daban Allahu akbar shehu mauludu fara kakan shehu hadi yana da yaya guda biyu samari sharifai kyawawa malam wata rana sun yi ado iyayen sun yi musu ado malam ga shariftan nan ga kyau laraba nan ga ado sun fito kawai ya kalle su yace ya ji daɗi a yace Allah na zaɓi in yi haƙuri akan wannan jin daɗin da wayannan ya'yana ne da za ka take anan ɗaya mutu ɗaya wani yana farfar zai mutu wasu ka fito da wacce Allah wallahi ni ban yadda ba Allah ina so ni Allah ya shi yana da ya raya a wajen ki ba kabi da akwai jin daɗi wani ma da shi da riga alfahari ya'yana kaza kaza dan kana zamalin mabani Allah su bayan Allah wajen Allah su to wannan kaga yanzu wannan akwai jin daɗi a ciki komai Allah yana ajiye shi a wajen sa yanzu Allah na wajen sai ya ce lahau can wancan tarkacen da duk ba zancen jin daɗi sai ya ce masa la'ibu sai ya ce masa la'ibu a nan wajen kuma sai Allah ta baraka ta lauranna an tafi da lahau da mun yi nufin mu riki wasa ma yulhi bihi abinda ake wasa da shi ake wasa da shi min zaulatin na daga mata ne awwaladin ko da latakannahu min laduna da daga wajen mu zamu ga hurul inu malan kya ba ku ji yadda ne muku magana hurul inu ba ga matan aljanna kyawawa ba shi zan ba mata aljanna ko zo kuma sai mata irin na ku zan dauka kuma in mai da ita mace ko tun da ni ubangiji ne ni na halicci kuma matar kuma ainihi sai in gwangwaje sai in yi bakan dabiyar kira ko da za a yi matan kuma sai a yi wata irin kira ta daban a rabbul izzati duk ya wadata da wannan tabaraka wa ta'ala da sai a kero mata yadda babu kaɗan ma an tashi duk sai a kero wanda babu irinsa ko kuma duk a cikin halitta gashi nan ba kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi sai a rike shi nan kuma duk ba a yi haka ba to Allah biya wadata ga wannan ko malihi ne min zaujatin awalan da za ta kan zamu min ladana ita
ittahamul haqa kafirai sun tuhunci ubangiji tabaraka wa ta'ala anna lahu zawjatan wai Allah yana da mata hiya maryamu ita ce sai da maryamu alaiha salam amince Allah ya tabbata a gaita waladan Allah yana da dawo wallahi tabaraka wa ta'ala ubangiji mai jira daukaka da warada zawjatan da yayi nufin mace fa innahu min al-hurul ina ai akwai hurul ina a wajen sa wal malaikati da malaiku ma huwa ajmalu abin da yafi kyau wa ashrafu ya ruka kaka wa azu ya ruka kaka da kadaran girma min maryama daga maryamu alaiha salam hazihi wannan in kunna fa'ilina ai zalika da zami wannan ma kun ji yadda za a yi ba na ku za mu dauka ba da za a yi wannan ma lakin na sai dai lanna falan na sai Allah ya sa ba mu ba don ba mu yi nufin wannan a zuciyarmu ba nufin wannan ko kuma in dinna ai ma kunna fa'ila ai ba mu yi ba za a yi wannan ba wannan irin daga aiki irin na ba za a yi ba ku ne bayi ku ne dai dan ku yayyafa ku yi kaza shi za aka shirya muku wannan بل نقصه بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Allah tabaraka wa ta'ala ubangiji madaukakin sarki a wajen da ashiya ya samar da abubuwa laysa li garadin ba dan wani nufi nasa ba wa laysa bi la'in ko ba mai wasa bane ba wani nufi a cikin ba wani bukata ko na wasan yara ko na wasan manyan mai sha'awa duk babu a cikin wannan to duk ba wannan a ciki wale sa bila'i wani hannu mu fa bayan sa bi haƙina a cikin haƙƙin idza amina amala kuma ka aikata aiki ayya amalu ko wani irin aiki ne imma an yakuna lana gharadun ko zama akwai wani nufi akwai ta bukata a cikin wannan aikin tamu bi hazal amala a cikin wannan aiki wa imma an nakuna la'ibina ko mu zama masu wasa dan kaga mutum yana abu imma yana yi ne dan amfani ko kuma duk ba amfani a cikin to mai wasa ne kenan wasa yake yanzu a dinga wani ka dinga wasa irin wannan yanzu wani abu yake mai amfaninsa ka dinga wasa irin wannan to ko kuma ya zama mai wasa al'aqilu dan adam mai hankali la ya amalu shay'an ba za ka ga yana yin wani abu ba laysa lahu fihi garadun wanda ba wani amfani a cikin sa ba shi da amfani a cikin sa in ba ala haza in ya aikata wannan ya kunu la'iban ya zama mai wasa wallahu amina ubangiji ya aikata duk wannan abu da ya aikata wala garada lahu Allah ba shi da bukata a cikin sama ba dan ya zauna ba shi da bukata a cikin kasan ba dan ta noma ba ko ga walaysa bilahi kuma ba mai wasa bane tunda dai duk mutum yin abin da ba shi da ba amfani a ciki da zai dawo kansa ma'ana mai wasa ne kenan to rabbul izzati ba haka bane bal amila li hikmati duk wannan halitta Allah ya yi ta ne dan wata hikima huwa an yanfa ibadahu dan ya amfani bayansa ba dan ya amfani kansa ba a'a dan ya amfani bayansa to shikenan huwa an yanfa ibadahu al hikmatu hikima manya amalu li nafa'il ghayri to tun daga nan ma ashe hikima ma wanda zai dinga aiki dan ya amfani wani da yawa za ka ga mazajen da sun wadata ga wani abu amma kuma suna yi ba dan su ba dan su amfani wani ba ruwansa da noma idan bai noma ba yana da abin da zai ci idan bai noma ba yana da kayan kasuwancinsa yana da kudin shi yana da abin da yake noma da kudi ba sai yayi ba amma kuma duk da haka za ka ga yana noma yana shan wahala yana komai dan ya amfani talakawa marasa shi sai an yi nomar an ɗaure hatsin an yi zakkar na zakawa sannan kuma ragowa ma diya rabar da su duk gaba gida dama ba ya idan yana bukata ba idan yana wannan ma shine aiki ma mafi girma wajen Allah mafi karbuwa dan adam ko ya wadata a wani abu ko ya to yayi dan wani yanzu shine mai aiki ubangiji mu tabaraka wa ta'ala duk wannan abu da yake bai bukata komai a ciki ya wadata amma yana yi ne dan mu bayinsa tabaraka wa ta'ala yana yi ne dan yambau liyan fa a gaibu to yana yi ne dan ya amfani waninsa to duk kowa ya yi kokari haka ko ka wadata a cikin wani abubuwa ba laifi ka yi dan ka amfani al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam wal hikmatu man ya'malu liyan fa gaibi Allah tabaraka wa ta'ala ma'a ma khalaqa min al-makhluqat ubangi tare da duk abin da ya halitta daga abun halitta din nan la yaqudu ilayhi ayyu nafi ba wani amfani da yanzu mu da muke kan kasa ba wanda yake kai ma kudin haya ba wanda yake kai kudin haya ba wanda yake kai kudin iska numfashi na oxygen da muke sha ba wanda yake kai kudin ruwa ba wanda yake kai kudin wuta ba rana ga sanan muna ta fitila da kaza da wata ba wani wanda mota ya da malaiku za su gon to rabbul izzati ya turo ba da kaza da Allah ya wadata mana ga wannan shine kasaita to wai shugaba ma ya dan kwatanta ban ba kalifan Allah bane inni ja'ilun fil ardi ka ai shugaba ma ya dinga ganin cewa shi khalifa ne na Allah inni ja'ilun fil ardi khalifa
to ka kwatanta ka raya ƙasa ka raya 'yan ƙasa ko za a karɓi kuɗin wuta ko za a karɓi kaza kaza ya ka zama dai ɗan kaɗan kawai amma shan abin ya fi kuɗin da ake biya to kai ne kalima kai ne shugaba amma fafa lola kawai ba kaza kaza ba shi da wani amfani wannan duk gaba ki ka ji yadda ake sarauta ta rabbul izzati mutum ne to ni Allah ne a'a kai ba Allah bane amma kalimansa ne kai ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa kai yanzu khalifar ka kuma ya zo a cikin hadisi ma sarki kuma shine zaka in ka ce gwamna ma duk daya in ka turo kasa ma inuwan Allah ne akan kasa wai inuwan Allah ce ga tana akan kasa to da dan gwada mana ka yi adalci ka yi amfani duk ka nuna kasaita ka nuna sarauta ka nuna ba na zalunci ba na amfanin yan kasa sai ka ga ikon Allah sai ga duk wannan abu da muke faɗa sai ga kuma mutanen da muke ganin ba masu addini ba ba ruwan da kuma duk akan wannan su yanzu kasar turai don haka ma duk yan amurka ma kowa sai ce ma zai gudu kasar turai din duk gaba ɗaya ga duk wannan suke so su kwatanta shi kuma suke kwatantawa duk gaba ɗaya to Allah kowa ma ya dinga kwatanta wannan Allah tabaraka wa ta'ala ma amaka laka tare da abin da ya halitta min al-makhluqat na daga abin halitta la ya'udu ilayhi ayyu nafa'i ba wani amfani da yake dawa Allah walakin nan naf'a ya'udu ilaina amfani yana dawa wajen nahnu ibadahu mu bayinsa tabaraka wa ta'ala بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو ظاهر bari dai naqذف بالحق mun ajiba da gaskiya al-iman shine imani alal batil abu sakafurci shine barna kafurci shine barna to muna jiba da gaskiya abu sakafurci imani abu sakafurci fayadmaghu sai imani ne yazo ya ratsantsa da kafurci fa idza huwa zahir sai ga an shafe shi ba kafurcin duka ba daya adatullahi tabaraka wa ta'ala al'adar Allah annal badila cewa barna ya zaharu shi yake fara bayyana kabla alhaqi kafin gaskiya duk barna shi take fara bayyana kafin gyara dan a san darajar gyara ce to ya aka yi da kaza ka a wannan ita ce al'ada Allah barna ita take fara bayyana sai gyara ya zo ya daku ya cuya ya kaza har Allah ya tabbatar da gyara don sai a san darajar gyara amma dama gyara ne to wani za ka zo da wani gyara me za ka zo da shi to wannan ita ce al'ada Allah barna ita ya bayatin haƙu sai gaskiya kuma ta zo alaihi a kansa bayan zuhibahu sai gaskiya ɗin ta tafiyar da barna hatta la ya ƙala hu asar har ba wani abu da zai faru a ita kwara duniya kuma gaskiyar nan ta tashi zuwa fa ai yarinya za ta zo kazarkin na kare da sha'awu ko ai ya banya ce za ta zo tun dai tana tangani tana tsoron ka agore ta daga gari ka kaza har kuma ta tsaya a kai mai jaman ta kuma har ta tsaya da kafafuwan ta kuma ya zama kuma an yi minci kuma an so ba ganewa an so kai duk iri ɗaya ne har a tafi kai wallahi akwai dan bambanci gaskiyar nan da ta dan bi har kuma bari har kafa kuma komai ya zo sarari a ce mun gode Allah ya nuna mana gaskiya Allah nuna mana gaskiya kuma kaza ita gaskiya alfujir ce alfujir lokacin da ya fito ba kowanne ne ma yake sanin alfujir ya fito ba in ba tsofaffi ba bare mu yanzu da akwai nefa akwai kaza ba za ka taba sanin ma ya fito ba in kana ƙauye gari duhu sama bakin kirin to nan za a ga hasiya sai dai ka gane ka ji ƙanshinsa idan alfijir ya numfashi in ji Allah tana fasa idan ya numfashi to da alfijir ya fito za ka ji wani irin iska mai daɗi da ƙanshi za ka ji tsuntsaye duk su zo wa kuka duk sun yi rai su kuma kamar wannan rai ne Allah ya busar rai ne duk gaba ɗaya wai alfijir ya ke to kenan ko kana ina ka da ala wani irin ƙanshi da ɗan iska da kaza da gari na cik a wai gaji a abu to alfijir din nan gaskiya kamar alfijir ne farkon fitowar da ba kowa yake iya ganewa ba sannu sama tana haske haka a can an yi hankali ya yi sha in ba wa gane ba a tafi dai rana ta bullo ko in ba gane ba ko ba kawo ne za ta kona ka wajen karfe biyu za ka ji ta a jikinka wani ita ce gaskiya kaɗan ƙarya gogoron zabi take lokaci guda take tasowa mai tukuba tsire in zai gyara tukuba tsiransa in ya gyara wutar ya buga itatuwa sai ga wata irin wuta da hayaki da waya kai sama kamar zai taɓo nefa kamar zai taɓo wayar wuta a haya ga kuma ya ƙare ta fuhu wata guru haka take ta tashi kuma ta je abu amma gaskiya a hankula to haka
lamarin Allah yake sai ƙarya ta fara zuwa da abu sannan kuma gaskiya ta kuma hankula ta zama ta tafiyar da ita ja alhaqu shine ma'anar gaskiya ta zo imanin nan in yazo haka yake wanda haka albatil kuma kafirci ya tafi innal batila kafirci da ma kana zahuka abin shafewa ne wal batil shi barna dina ma kana yayin da ya zama to ka annahu lam yakun dama kaman ba saboda ba gaskiya ita take da asali dama wannan kawai kun face kawai da taso kan ruwa kawai shi kenan da wani abu ya zo ya ne kuma ya ga ruwan nan lambau ko wannan kakin zuma kawai da an sashi abu kuma ya ga ya tashi ka ya ɗe shi kuma zuma ya zama lambau ga gaskiyar nan ita ce abu ko to shi ne abu dama kaman babu kaɗo fa idan ja alhaqu idan gaskiya ta zo ya qalba ka annahu la wujuda lahu aslan to karɓar nan dama ba ta da asali sai gaskiya tun buke ta gaskiya ita ce dama mai asali ولكم الويل مما تصفون dai kafiran azaba ta tabbata a gare ku mimma tasifuna da abin da kuke sifanta Allah tabaraka wa ta'ala da shi kuma Allah ya tsarkaka ya daukaka da wannan al'azabu shadidi ita ce azaba mai tsanani min masifun nan daga sifantawa ku kalika ku mahalicin ku da hazihi sifatu da wayannan sufofi azwajiyatu na cewa wai yana da mata wal waladiyatu cewa ya riki da وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون kadai ne ma fi samawati abin da yake saman bakwai wal ardi abin da yake kasan bakwai nasa ne tabaraka wa ta'ala mulkin sa ne kulluhum dukkan su abiduhu bayan sa ne kai ba ta kunu zaujata ta kaka kuma za a samu mata a gare shi walai san dukum in ita ba wato darajar su ɗaya ba da ita ma za a samu mata ita zama kuma dan sharri in an kage mata ma kuma sai an kaga mata ita ma ubangiji ce saboda kai da kanka ka san kuma bai dace ka raka ma wani abu da ba irin darajarsa ba duk gaba ki to shi ko ɗaya ne bari ne bai wasa ce kawai bayinsa ne duk wanda ka faɗa bayinsa ne hiya amatu baiwa Allah ce tabaraka wa ta'ala wa man yinda duk inda suke wajen Allah ma almalaikatu na daga mala'ikun nan duk bayinsa ne la yastakbiruna ba sa yin girman kai an ibadati ga bautansa wa la yastahsiruna kuma ba sa gajiya tasbihi suke dare da rana ba girman kai kuma ba gajiya ya abuduna Allah suna bauta Allah la ya takabbaruna ba sa yin girman kai su ga ainihi wala ya ayuna abadan kuma ba sa gajiya har abada to ko ku yi ko ka ku yi an wadata da ku ma'ana haka Allah yake ga kafirai ke da ma'ana to yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun suna yin tasbihi dare da rana la yafturuna ba sa gajiyawa ya karutu minhum tasbihu su tasbihi yadda yake ina fitowa mala'iku kan nafasi bi haƙi bani adam yadda ka san muna numfashi dinnan mu dan adam haka shi kuma mala'ika yake ibada shi wannan ibada ita ce numfashin sa yanzu wani ɗan ne ta wajen ya gaji da numfashi ai ran da ka gaji da numfashi to Allah ya sauke sai dai asibiti kuma a je kuma likita ci to wallahi sai ka yi a je a sa ma na roba kuma ya ta bukowa kuma ana ta buga kuma an san dai yanzu kana tsakanin mutuwa da rayuwa kana tsakanin lahira da duniya da numfashin nan shi da to haka mala'ika yake yadda mu ba mu taba jin mun gaji da numfashi da muke aiki muke ba shiga da fita ho da aiki muke yadda ba ka taba jin ka gaji da wannan aiki da zuciyarka take bugawa haka shi ma mala'ika bai taba jin ya gaji da ibada ba bai taba jin yan halaran Allah ne tabaraka wa ta'ala aikin su sallah salati sai yawan zikiri to yan halaran Allah ne tabaraka wa ta'ala ba mun gode Allah ba za mu bude masallacin shehu radiyallahu anhu akwai yanzu daga cikin abokan da suke ganin ga kaza ko ai akwai wanda ya tafi kaula dan ya je ya gano kafircin da ake yi ya tafi kaula dan ya je ya gano kafircin da ake wannan an cika duniya faram za a bude masallaci kaza ba da aje a gani ikon Allah shi ne sai dai asibiti aka yi shi sai duwai kowa numfashin sa la ilaha illallah yake ya kuma ta ganin haka sai dai mun yi imani har wa'ansu daga cikin masu kai yakini su yi ma'arifa sun da haka amma dai ka ga numfashi ma da abin kuma la ilaha illallah su rike mutuwa shi da yake ya je da wata kamar da Allah shi dama bai gani irin wannan doro bai kafo bai cika ba bai cika da imani ba amma mu ya imani ma duk ba ga wannan ba mun yi imani amma shi sai Allah ya yi mun mamu mai ashe duk mala'iku ne ma suka taru kowa ma numfashin sa la ilaha illa ai kuma sai ya zo ba aka ce wannan ya hauka ce ka kashe asibiti ka ga mutane kuma da la ilaha illa suke numfashi da ita kuma gaskiya
kun gode Allah ya uwa ma'anar wannan magana mu dinga kokari cikin bautawa rabbul izzati tabaraka wa ta'ala tun kana ibada har ka zo ubudiyya har ka zo ubuda tun kana ibada ga ka mai ga ibadar ga wanda kake bautawa iyaka na abudu ni da nuna bauta ma ya ubangiji bai sanu to haka zo ubudiyya ka dinga ganin ba iyaka nasta'in wa iyaka Allah kai muke neman taimakon ku wajen ibada ba dan ka taimake ni ba zan iya ba ƙarfinka ne ya ruku ya sa ne ruku ƙarfinka ne ya sa ne sujada ruwanka ne alwada ne ya iyaka nasta'in haka ne kuma ihdina nan kuma shi kenan kaga dai to Allah dai ba ni kuma na gode ma kuma sai da ake abin kuma aka dan raba mu wallahi kada kuma ma ta amaluna kenan kuma ta yanzu ta cika tsantsan bawan Allah to me zaka Allah girman kai a ciki sai na ya ce na yi raka a 100 jiya aka ce ba ka tsoron da yake to ya zan yi da aikin da ba ni ne ba mutum ya so da aikin da ba nasa kuma ka ce ne to abin da ake nufi mutum ya zo kenan ko abinda to haka su mala'iku suke ba sa gajiya yadda mu muke numfashi haka ibada take fita a wajen su to amin takhazu alihatan min al-ghadi hum yunshirun tunani ne zuwa wata magana kuma an ko kuwa da ita kazu sun rike alihatan su kafiran nan sun rike alihatan mala'iku suka rike su ne iyayen gida min al-ghadi yawa an ita kazu alihatan sun rike iyayen gida ka'inatan kasantacciya min al-ardi aje in ji ubangiji kun yi gumakan kun yi iyayen gida din sata ne wannan a ina kuka je kuka ɗauko dukkan da kuka yi wannan gunkin lata a ina kuka je kuka ɗauko wanda kuka yi kaza a ina ka ɗauko min al'ardi akan ƙasa ƙasar tawaye ka wace a saci kaya na kuma a saci kaya na kuma a abu da su kuma a dinga yin wani toro ko ana cewa kuma ni ne kaza ku yanzu ma kafin ma a je zancen ma hukuncin kun yi ubangiji yanzu ku barayi ne kaya na kuka ɗauka na kan ƙasa ni na halicci dutsen yanzu kuka yi abu ko ke ko da ke alihatan iyayen gida ɗin ma kuma kayan can milan alga kasan ka ne aka zo hajarar sun riki dutse wa ƙalu haza ilahu wannan ubangiji ne wa sabu shi'an suka kera wani abu minan zahab na daga zinare wa ƙalu haza ilahu suka ce wannan ubangiji ne wa shi'an minan fiddati da wani abu na azurfa wa ƙalu haza ilahu haza minan ardu wannan duk daga ƙasa yake juz'un min ma khalaqa Allah juz'i ne daga abin da Allah ya halitta ai yanzu kyau ku fita daga mulki na ku je ku ɗauko wani abu yanzu ku zo ku ce shi ne gari amma ba a ci kayan mutum kuma kaga a hankali ma abin ba zai yiwu ba da kayan wani abu yanzu duk wani abu ma da ka gani inuwa uluhiya din duk ba na uluhiya ba ce to kuma ka zo a baza kuma ka ce wani abu ne duk na uluhiya ne ba wa Allah kayansa kawai kai babu kawai sai rabbul izzati tabaraka wa ta'ala to a zo kuma a ce ni ne dinga baki da yanzu ko ku kama kuma zai yi kuma sata mai maka na Allah tabaraka wa ta'ala to hum yunshiruna ai hum su iyayen gidan nan da kuka riga din nan yunshiruna hal tambaya yunshiruna hal yauna mauta suna raya matattu la haula il alihatu wa inna malaiku iyayen gidan da kuka dauka kun taba ganin sun raya matattu mutum da bai raya kansa ba ina zai raya wani la ya ubangiji la ya kuna ilahan illa man yuhyil mauta ba wanda zai zama ubangiji sai mai raya matattu law kana fihi ma alihatu illa Allah la fasadata kuma ba guji law kana fihi ma da a cikin saman da ƙasa akwai alihatu wa'yansu iyayen giji din wa'yansu ubangiji din illa Allah ba Allah ba ai dai ruhu ai wani Allah la fasadata ai da tun sun lalace sun kare da kun da ana yaki a sama ce ai alloli ne suke yaki ai sarakuna ba su taɓa haɗuwa ba waje ɗaya a ce an zauna lafiya kowa sai ya nemi ya faɗaɗa mulkinsa to tura mulkin mallaka ne da suka wanda suka yi maganin wannan to amma kuma shekaru ɗarin ai su ma gashi nan suna yi kowa so yake ya kambaci duk sun kambace mu ingila ta kamfata faransa ta kamfata kaza ai dai an cin murya an ci dila ko sun hana kuma su sun yi amma in dai manya biyu suka haɗu to kuma sai kaga faɗa ya faru
sai kowa yana so ya faɗaɗa mulkinsa duk gaba gida. To da a ce akwai yansu Allah ba a sama, ai da tuni sama ta rubuce, da yakin alloli ya rubuta ta, da akwai wani ubangiji ba Allah ba a nan ƙasa, da tuni ƙasar ta lalace. Mu ma da ba ubangiji ba ya ga gani, kuma a tafi tarihin ƙasa dinnan ya guguwa duk gashi nan da aka dinga bugawa, wannan daular ta tishe wannan daular, wannan daular ta tishe wannan, to bare kuma ubangijai. Kuma da ubangijin kuma kowa so zai nuna ƙarfin ubangijan takan nan tasa, yakin sai kaga ya fi nukiliya, kowa ubangijan takansa in ma masu tsari suna yaƙi a kaga za a yi, dore kuma ubangijai kuma su da ta'ala Allah ya ɗaukaka. Ma yin tunu matumu alihatun, ba zai yi wa a ce taron alloli su haɗu ba. Da kana gaira ilahin, da wannan ubangiji wahidin guda ɗaya akwai su da fasalatu samawa to al'arda, sama da ƙasa duk sai su lalace fi asra'in min tarfata ainihin, fiye da kyautawa ido. Kuma mu bayan Allah ma hajatuna ila ta'addudil aliha, me ya bukatar mu a cikin alloli sama da yawa, me za mu yi da su? Sabida ne in ma an ya kuna ba'adul alihati kamilan wa ba'adul naqisan, aka ce allolin da yawa to za a yi daya, za ka samu wayansu allolin sun fi cika, za ka samu wayansu kuma tauyayyu. To haka ai mun wadata daga sai a ce ba ruwan mu da tauyayyan ko, to ma mun gode Allah da asalan ba a yi tauyayyan ba cikakken ne, asalan ma ba a yi tauyayyan ba na kisan, ko kulluhun naki ko duk su zama tauyayyu. Idan kanu kullum naki sina in sun zama tauyayyu dukkan su balai su bi alihatin ba ubangidantaka ba alloli bane, ya hata duna ila man yukammilu, su kan suna bukatar wanda zai cika su. Wa idan kana ba'dun naqisan wa ba'dun kamila, idan wani kuma Allah cikakke ne wani Allah tauyayye ne, istagane na bil kamil, sai mu ce mun wadata da cikakke gabarin tauyayye, wata rakana naqisa mu bar tauyayya, to gwara ma da ba ai tauyayyan ba, cikakken ne muke da shi tabaraka wa ta'ala. To idan ta'addadat al'ada, idan iyayen gida ubangiji suka zama da yawa, la budda min khilafin bainahuma, ba makawa fada ya faru, ba makawa mu ma bayin su mu ce za mu taya wanda muke so fada. Ai haka kuma duk abu ya rubuce, yanzu hankoro kake kuma ka make wani ubangiji da ba naka ba, shi ma na can bayan so yake make wani ubangiji da Allah. Abin ya zama wasa ne, sun zama dai ba Allah ba ne, sun zama ne duk ba Allah ba. Fa idza tanaza al-isnani, idan alloli biyu suka yi fada, labudda an taka bainahuma harbu, ba makawa yaki ta faru tsakanin su. Fa idza waqa bainahuma harbu, in yaki ta faru tsakanin allolin nan guda biyu, labudda an yagadiba ahaduhuma al-akhar, ba makawa ɗaya ya rinjaye. Fa idza galaba ahaduhuma al-akhar, idan ɗayan su ya rinjaye wannan Allah ya rinjaye wannan Allah, wa huwa mislu, shi da ya rinjaye ai shi ma yanzu irin wancan ne. Duk da ya rinjaye a yau, kila wani Allah zai iya tasowa shi kuma ya rinjaye a kansa gobe, ko kuma wannan ya je ta kera karfinsa yanzu dai an rinjaye a gare shi, gobe ya zo ya bubbuge wannan. Ai shi ne ba cikakke ba ne. Ta'ala Allah ya karfin wannan wasa, wannan wasan kwaikwayo ne. Ma jaza fil misli ya juzu fil misli, abin da ya halatta ga wancan Allah da aka rinjaya, gobe zai halatta ga wannan Allah da ya rinjaye, kuma shi ma a ce an bubbuge shi an yi rinjaye. Laysa hazi alihatu, wannan duk ba Allah bane tabaraka wa ta'ala, inna ma hiya makhluqat, wannan duk abun halitta ne, la yumkin illa ilahu wa. Dan haka tsarin mulki ne wanda sai ubangiji daya, kasa ma sai shugaba daya, ko gari ma sai sarki daya, da kaza da abu bare ina rabbul izzat tabaraka wa ta'ala, sai ubangiji daya tabaraka, komai halittar sa ne, komai kajarin sa ne tabaraka wa ta'ala, la ilaha illallah. Kuma tun mutum yana yin na takalidi abin da ya ba, har kuma mutum ya zo ya yi imani, har mutum ya zo ya ma'arfa ma ya ga abin gaskiyar sama yadda yake, me zai ga ya san ba komai sai Allah tabaraka wa ta'ala. To kuma abu mamaki, hazan nizamul baki, wannan tsarin mulki na Allah na sama da na ƙasa, fis samawati wal ardi, lan yanka illa bi anna al-ilaha wahid, ba zai yiwu ba a ce alloli ne da ba suka yi, ba zai yi ba. Ubangiji ɗaya ne ya tsara kayan da wani ya mashi shi ya yi kaza lauta addada da sun zama da yawa ubangiji da suka kullu shi komai da ya lalace. Allahu wahid, Allah guda ɗaya ne. To kuma mun gode Allah, yanzu kafiran da ba'alin kafirai yanzu majusawa, irin wannan wasan kwaikwayo shine a cikin addinin majusawa. Akwai ubangijin alheri shine Oharamazda,
Oharamazda shine ubangijin alheri, akwai kuma Oharaman shine ubangijin sharri. Duk ba ma dutse wannan shine aqidarsa. Akwai Oharamazda ubangijin alkhairi, akwai Oharaman shine ubangijin sharri. To sai aka gwabza yaki tsakanin su. Sai Oharaman ubangijin alkhairi sharri ya nasara akan ubangijin alkhairi, sharri sai ya nasara akan alheri. Da aka gida wai duniya duk sharri ne ke ga saboda tun lokacin da ubangijin sharri ya nasara akan na alkhairi, to shi kenan ma duk bayan na alkhairi sai abu ya zo. To yanzu shi na alheri ne yana ta kera ƙarfi, yana ta kera ƙarfi zai dawo wata rana ƙarshen zamani a gwamza yaƙi ya yi nasara akan na sharri. wannan wasa Hausa, wannan wasa Hausa. Abun mamaki sai suka ce kuma ƙarshen inda aka gwamza yaƙin ubangijin alkhairi, ubangijin sharri ya yi nasara akan ubangijin aminawa ne ta cikin iraki nan inda karbala take yanzu, inda aka yi yakin sayyidina Husaini da Yazid. Ikon Allah gaskiya ta zo kila wannan aka nuna musu a cikin abubuwansu. Wata rana gaskiya dan jika manzon Allah gaskiya ne, sharri zai zo ya kasa da ita, sharri zai zo ya kasa da ita. Ƙarshen zamani jikan wannan gaskiyar mahadi zai taso ya kasa da sharri din nan. Shi ke nan kada abin da ya halaka al'ummatai yanzu muku walidin wa mawalad ne malamai suke cewa walidin da annabi Adam wa mawalad da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko walidin da annabi Ibrahim wa mawalad da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walidin da Allah wa mawalad da ɗansa da ya halitta. Wajen fasara duk nan wajen fahimta su ce da ta kaga dai yanzu gashi ne dai inda suka faɗi an yi wannan yaƙi, ikon Allah yaƙin ya zo gashi ya faru, sharrin ya zo nasara akan alheri. To kuma ya zo mana ƙarshen zamani Allah zai taso da wani sarki adali shi ne mahaifin da ake fara kuma ya kasa da sharri duk gaba ɗaya, ya kasa da sharri duk gaba ɗaya. Shi kenan duk a cikin wa'annan da sharrin da alherin da shari ya kasa da shi a can sai na Hussein da shi wannan jikarsa zai taso na ga duk ba Allah a ciki, a tajallin Allah ne tabaraka wa ta'ala, bayin Allah ne duk gaba ɗaya. To shi kenan sai ga mun gode Allah da wannan Allah ya kiyaye Ibrahim. In ba haka ba da duk wasa za mu dinga an buga Allah ne gaskiya, Allah ƙarya ya yi nasara, shi ma yana ta shiga wani Allah ne ya ce sai nan gaba zai shirya zai shirya ba sai nan gaba. To da ne wannan dai wasan kwaikwayo ne duk gaba da to Subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Subhanallahi tanzihu wato gaskiya ta mata ga Allah rabbil arshi ubangijin al'arshi mai girma din nan, amma ya shiguna ga abin da suke sifanta Allah tabaraka wa ta'ala nan zaha nafsahu, ubangiji ya zargake kansa amma ba ku zargake ba, shi ya zargake kansa dai. Amma ya wani kufaru da abin da kafirai suke faɗa mina shirki nan daga ya kufaru mina shariki na daga abokin tarayya. Alhamdulillah. Ya da salatul fatiha.